Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Oba mahaukaci ya kama ofisa ka taba. Oba ku kawo dauki da. Kana ƙara magana zan harbe ka. Wannan kaman kayan 'yan sanda. Billahi lazini dan fim ne. Ƙarya kake. Wallahi dan fim ne. To kirgo min sunayen 'yan fim guda 10. Ali Zango, Adamu Nuhu, Hadiza na Gudu, Jamila Gabon, Fati Yahaya, Maryam Washi, Ado M Sharif, Umar Gwanja, Aisha Shu'uma, Fati Damiya. Allah sarki. Ashe ka dan fim ne. Ai da kuke hatsuwa? A Kano, a Zoo Road. To. To, in go kan wasan ka. Ashe dan fim ne kai. Nagode officer. To. Nagode officer. Godiya nake. Inda rabbana.